kar ku yadda ku ƙara posting a TikTok ba tare da kun ga wannan sabon update ɗin da suka yi ba, saboda zai nuna muku abin da mutane suke sacin akan TikTok da kuma irin videos ɗin da ke trending akan TikTok, wanda in kuka yi amfani da shi wurin yin videos ɗinku za su samu views sosai, kuma videos ɗin za su tafi viral saboda yana nuna muku abin da mutane suke son kallo akan TikTok. Bari na buɗe TikTok ina na nuna muku. Da farko dai ku je wurin search ku rubuta Creator Search Insight. Kuna rubuta Creator Search Insight sai ku danna search. Kuna danna search zai fito muku da wannan wurin, gashi nan sama inda aka sa Creator Search Insight ga kuma view a wurin, sai ku danna view din. Kuka danna view to duk wa'innan da kuke gani topics ne da mutane suke ta searching akan TikTok suke nema. So duka in kuka danna duk videos ne daban-daban da aka yi akan wa'innan search din. So in ka zo kuma nan sama kuka danna trending zai nuna muku duk nan videos ne da suke trending akan TikTok. Kuna clicking zai kawo ka nan, so wa'innan duk zai nuna muku videos ne daban-daban da aka yi da yake trending yanzu haka. Kawai abin da za ku yi ku buɗe kowane video da kuke ga za ku iya irinsa ko kuma za ku iya kwafa makamancinsa ku yi irinsa. In kun rasa me za ku yi posting akan TikTok, a bidiyon da na yi a baya kafin wannan na yi bayani sosai a kai.